kumuje kumuje ga fatin mu jami'iyar mu ku fada na fada PNDS Imam Mani Isifu ya ce sai bazu a ƙasa Nijar tafiya ta kare da sukura ba za mu yi ba mu yarda ba ga Muhammadu Yusuf ga Bazum wallahi muna tarayya sama Bazum zo ka rike na Muhammadu Yusuf mai jama'a gida gida kowa san ka rike a kasar mu ta Nijar tarayya gida gida Bazum zo ka rike na Muhammadu Yusuf mai Allah gida gida alkhairin da kake darajar ka da kima ta zaga ka sarki mai iko wanda ya sama ya kasa mu rahamar sa muke dako Allah da datiran ka ga Rasulullah shine jiko wanda muke dako kice dai wanda muke dako dan gatan Allah darajar ka muke ci mai waka sai kaga ta zaga birni kauye lungu sako gida gida Bazum zo ka rike na Muhammadu Yusuf mai jama'a gida gida kowa san ka rike a kasar mu ta Nijar tarayya gida gida albashirin ku ce mini gora fari ko dada ne ni na ce goro ki fara fada mini menene Bazum yayi shiri ga maza mata in ka gane dama na wannan ka gaya mana sauran labari kai har ta wasan ki nake ki jira ki ga in shiga hana fito cikin gida zaki ji labari na Muhammadu Yusuf har Bazum na gaskiya Bazum zo ka rike na Muhammadu Yusuf mai jama'a gida gida kowa san ka rike a kasar mu ta Nijar tarayya gida gida Bazum kai ne zabin talakawa tuntuni na gane ni ma na gane maganan nan tsohon zance ne tsohon zance ne a wajen wasu sabon zance ne a'a wace ce kice dai wanne ne kowa ya gane tafiyar tarayya alkhairi ne don haka kar ku sake ku zo mu rike birni kauye gida gida Bazum